murna nake yi da mutuwan ɗan ta'adda, ni murna nake yi da mutuwan ɗan ta'adda, da sunan Rabbana wanda ya yi hana a yi ta'adda. Ni murna nake yi da mutuwan ɗan ta'adda, mai tsira mai yawa da ɗawa ɗan Amina, har a halin gida wanda an kai wa ta'adda. Ni murna nake yi da mutuwan ɗan ta'adda, kwai amshi da tafi zana yi baitika sun fice tsara da adda. Ni murna nake yi da mutuwan ɗan ta'adda, mai sa aiki sa gashi yau ya kai takarda. Ni murna nake yi da mutuwan ɗan ta'adda. Ahlul baitun Rasulullah kawadar ku ba za mu daina ba. Ahlul baitun Rasulullah kawadar ku ba za mu daina ba. Da sunan Rabbu mai iko sarkin da ya kage aljannu. Ahlul baitun Rasulullah kawadar ku ba za mu daina ba. Sarkin da ya hallaka Fir'auna da irin su Bahar shaidanu. Ahlul baitun Rasulullah kawadar ku ba za mu daina ba. Isma zan yi wa maulan mu a bagani sai baje a gayya. Ahlul baitun Rasulullah kawadar ku ba za mu daina ba. Ba za mu daina ba. Kawadar ku ba za mu daina ba. Ahlul baitun Rasulullah. Ahlul baitun Nabi Hassan da Husaini da Fatima da Ali. Imam Ali, ya Imam Ali, Imam Ali, labbaika sayyidina, labbaika imamuna Mahdi, ya Imam Mahdi, ajil ajil Imam Mahdi. Ni murna nake yi da mutuwan ɗan ta'adda, ni murna nake yi da mutuwan ɗan ta'adda, ni murna nake yi da mutuwan ɗan ta'adda. Abanam Araka.